Assalamu alaikum. Ahe gida ciki. Sanin. Wanda lafiya? Lafiya ba. Na ji mai kwanciyar ɗaukar rai. Ya hankali mage mai kwanciyar ɗaukar rai. Ba wani abin zan yi na. Bari a kama ruwa. Allah ya kyauta. A kama abinci? Me aka girka? Wani miyan kuɓewa ɗanya. Ai har abadan abadina ba za a daina abincin gado ba. Ba canji, ba wani sauyi. Kuma yanzu gashi dare yayi, me za a dafa ma? Ai ni Allah ya sa ni ina da tunani na, ai na yau gudurin kaina. Ina da guduri na. Yawwa. Yau. Kyautar yan banni fa. Bismillah da kudin ki. Babu. Eh? Babu. Izan dan binni zai yi kyauta in baya son ka ci sai ce to bismillah da kudin ka. Mata malam. Dai mana. Da safe. Ka shiga ka kwanta, amma kana tsoro na ne zan kwanta a falo, kai ka shiga ka kwanta din. Ai gwari ki yanda za a yi min terere yau ga na kwana a daki da safa a ganki da ciki a tani ne. Ya da wani noke ido ko an ji kunya. To ba za ki nuna ni ba. Wallahi ba ki nuna ni ba. Tambaye ki zaki man ansa. Allah ya sa na sani. Kin ma sani. Zaki iya haƙura da ni? Subhanallah, me zafi haka? Ina ni matar ka ce. Ki dakata da Allah, dakata malama. Dakata da yake an tsokano ki ko? Saboda na barki kin kika fara kin tayi kenan yau an tabo ki. Zaki yi kalamai da jajayen ayoyi to dakata. Ba ki a cikin matan da suke tsari na zama ha kawai sai ka shigo daki faffaɗa irin wannan sai ka shigo ga gai ma kaɗan ka rasa magunin da za ka raɓe. To ai wannan lamari ne na Allah, kaddara ce ta Allah, mutum bai da ikon da zai kauce wa kaddararsa. Ƙarya kike ha kawai baki gane ban ganki ba kawai kika yi da aka aura miki ne na san dai dole sai da aka tambaye ki kina so na. Tabbas sun tambaye ni, amma ban da ikon da zan yi musu akan zaben da suka yi mu. Ai ku kin zaɓi banza kuma sun cuce ki. Wallahi sun cuce ki. Sun cuce ki. Kuma wallahi sai na bakanta musu ba su fara ganin komai ba. Sai na bakanta musu rai. A dawo lafiya.
in dawo da yaƙi.